Gawuna ne magajin baba. Ne da karkara mun karba. Da kuma da dan salagaro a gama gurin basu kenan. Ga dare na abawa, ga gamo da kasawa, makaɗi da kaɗawa, lokacin dubawa. Kai idan an ce muku gawuna, idan an ce muku gado, kenan aikin gama ya gama da an gura garyar yaro. Idan mulki ya kai mana, kenan babu mai mana boro. Yabba, ahe kina ciki kenan. Ai ban sani ba sakamakon ban shiga ciki ba. Ni ma wai nan da na dawo na sami yaron na Aududu, na ce ka min ruwa a buta. Sai ne alola ne sallah azhar kuma na zauna lazimi yadda dai na saba kin san halin gyaci miki. Ahe kina ciki. To kuma gobe zaɓe in ma an yi zaɓen nan ba ta uwa ke tsina na mutane ba. Menene ya haɗa ki ma da maganar siyasa a gidana? Ni ba yanzu abin ma da zai hana a zaɓen roƙo nake. Me muke mora? An dade ana mana babu sauƙi. Haba Ramatu, kina neman albarka ta ku Ramatu? Baba, human leader fa aka ba. Human leda? Human leda? Koma. Ja'irar banda, ja'irar wofi. Gaskiya ne baba. Gaskiya ne baba. Ba ruwan ku da Gobe ne fa. Wai zai zabe. Mun dena. Zabe gobe kwanta shiga ciki na. Yawa nan zabani. Sai ana zaune wa yadda je wani Iyayen mu suna tun karfe 7 in na shafe a area ba wata fitowa. Garre dan mu je baki wanda ya gobe. Ba wani zabe wani zabe. Mun riga mun aka je saman jangul. Tantance ma. Kuna ji na? Salamu alaikum. Kuna ji? Salamu alaikum. Ya aka yi. Baba barka ne. Barka ne. Allah ba ni barka. Kai ma dai ba magana zaɓa a bakin ka ko? Da Allah Ba baba. ku ba zuwa jan zaɓe. Saurara ka ji baba. Ai kuna nan. Kun ganni nan? Tun daga tal'udu na taho a ƙasa. Ka zo nan. Na zo nan wurin. Gidan kai me? Saboda in ganar da ku in sanar da ku sakamakon irin abubuwan da ake fuskanta na ci gaba. Na ga ku ba kwa ɗaya daga ciki a wannan zamanin da muke na yanzu. Zaɓe ya matso. Haba na bugari. Haba na bugari. Ta nake maganar arziki za ka zo mana ita na bugari. Na san ka da bayani na roƙo. In dai garin nan magana ce ta roƙo ga da sakai. Ta nake hela mai gari ya gaya ma. Ka zo ka gaya mana kar wanda ya fita zaɓe amma na ji kana maganar wata maganar zaɓe. Kaga ana ganin girman ka a tasha. To saboda haka na ce Ma ina da magana. Kamar yadda kai magana ana ganin mutunci na a taya tsohon ɗan kamaho ne ni kuma ka san korar da aka mini yanzu idan mun zaɓi ba Allah nan Nasiru Yusuf Gawuna za a mai da ni kujera ta na ciyaman na ƴan kamaho na taya. a'a ya hakuri ai ba kowa ya sani ba jama'a a tasha can wajen harkar union nake magana ba wai halin nashi ba wai halin ba Allah ya yarda ina lissafa muna idan wannan bawan Allah ya ci mulki tun kafin ya ci mulki kowa ya san lokacin da yana ciyama irin abubuwan da yake na alkhairi to har yanzu bawan Allah nan bai daina ba dukkanin wanda zai iya yi mana adalci ko kuma yake cikin wannan tafiyan wannan shine bindigar da ita ake harba abokin gaba Gaskiya ne wallahi. kun shi idan ya kasance Kai ba na wasa da nawa. idan Ba na wasa da nawa. duk wani abokin tafiya shi yasa na ta wasa da nawa kowa yana da shi to da Allah kowa ya tanaje shi ranar zabe ba da karfi ba ko duka ake bin mutum da ƙura ake bi don haka ai kokari Baba yana da Baba yana magana. baba ina jin ka Allah da nema ina kike Ramatu. Mai gwamna maganin wani gwamna Kano, ashe, gandu jarumi ya gyara Kano.